nake jira din nisa, idan ba kai ba zai yi min daɗi ba. Daren kauna nake jira duk nisa, idan ba ke ba zai yi min daɗi ba. Daren kauna nake jira duk nisa, idan ba ke ba zai yi min daɗi ba. Daren kauna nake jira duk nisa, idan babu kai ba zai yi min daɗi ba. Hawaye suna zuba silar yin kuka, a kogin san kina nutse ne wanka. Ƙafafuna sun shige kurewar laka, haƙin gauna karki ba mu ɗauka fansa. Hakan nan zan bi ka duk iyakar zurfi, akan ce tanka ba ni tsoron zafi. Mazauna da ni da kai a ƙauna ya fi, idan babu kai dare ne min nisa. Ina son ki taimaka ki bani masauki, cikin ƙauna da ke mu canza mataki. Kaucewa duk abin da zai mana illa, soyayya ta farin ciki iyawa ne. Kamannin ka suna yawan zuwa a mafarki, a daman ka ina raka ka zama sarki. Mutane da yawa suna ta nuna nishaɗi, suna cewa ina a ce su ne. Daren ƙauna nake jira duk nisa, Idan babu kai ba zai yi min daɗi ba. ina kowa zai taɓa ki in kyale, ki zauna da farin ciki haƙina ne. Kina kyau da gani cikin shigar lalle, a yatsun ki sinadarin tagulla ne. Cikin raina zan saka ka in kulle, samari su dukansu in kyale. Da ya zan tabbatar da ka cikan buri, kalaman da ka zo da su na karɓa ne. Zumar so ki karɓa, amince min ki kurba. Zumar so ka karɓa, amince mun ka kurɓa. Mu zauna da ni da ke iyakar kwana, idan nai haka to ina cikin gatana. Idan na zuwa watan wata rana, masoya za su yi wa 'yan uwa ban kwana. san yadda dai ado yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Ni yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta. da farko da sunana sakarai Dan Allah kana kallon kanka a mutubi ko amma da gani za a samu kudin shiga da bangare Daidai da kai ne iska ne sai suka shigo da ake buya mata karatu. Ko kati ba sai ka sawa. shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba. me farin jini na zo nema. Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kadai yake iya mallakar su. Allah matsiya ce kawai. Wannan Allah in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni so me ya zai. Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa. wannan misali da ke ganin sa astagfirullah ilimin sa ya zama zuciya ilimin shedan mu bar abin da muke da saba wa ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙaran ya ce kuma ba wani jin daɗi ce da wa'azin nan wallahi ba zan
ba sai bayan shekara. Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Tirka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema. Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man hadan nutsa gidan hada dan gidan da ne fa ni ya kuka gani kaga dai nan ya ishe mu ci karan mu ba babbaka. Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada kamfanin DZ Production suka dauki ranka muku wannan katatar shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana karra a tashar mai suna Gidan Hada-hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar asabar misalin karfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.